Assalamu alaikum jama'a. Zan yi ɗan tsokaci akan wannan rayuwa da ke faruwa akan mu samari da 'yan mata. Gaskiya ita rayuwa ba aba ce wacce zaka ce zaka dawwama cikinta ba. Rayuwa ce wacce zaka yi ta na ɗan ƙanƙanin lokaci. Tamkar baka yi ta ba haka za ka kasance wataran. Idan ka zo, ka zo. Idan ka tafi, ka tafi. Ba batun ka ce, a'a bari in dawo duniya in ɗan yi wani abu. Ba wannan maganar. Idan ka zo, ka zo. In ka tafi, ka tafi. Kai da ita kuma har abada. Haka ita kanta lahira idan ka je ta, ka je ta. Ba batun ka ce za ka fita daga cikinta ko kuma a'a akwai wata rayuwa gaba da za ka je ka yi. Babu ita. In ka shige ta lahira, ka shige ta. Wala aljanna wala wuta. Duk inda ka je ka tsinci kanka, to wannan shi ne ke nuna cewa ayyukanmu su ne kawai ainihin ginshiƙin rayuwarmu. Mu ajiye wannan ƙyale-ƙyalen duniya. Wani gwalli, wani fiffiƙara, wani waye-waye. Kamata yayi mu natsu. Mu dinga tunanin rayuwar nan. Yau fa kai ne gobe ga waninka. Duk yanda kake jin daɗin rayuwar nan, wataran sai ka zama tamkar baka ji daɗinta ba. Duk yanda ka kai da taƙamarka da kuɗi, haka kuɗin nan ba su taɓa ɗore maka ba. Za ka mutu ka bar su. Haka ita kanta ƙarya da kake ganinta, kwata-kwata ba ta taɓa ɗorewa. Kuma mai ƙarya, kwata-kwata kalamansa ma ba sa taɓa gamsar da mutane. Shin ƙaryar rayuwa za a tsaya yi ko kuwa ibada za a tsaya yi? To ni dai ina ba da mai shawara ga 'yan uwa musulmai da a gyara. Bai zamto a ce sauke kayanka, in ji Hausawa suka ce bai zamto sauke maraba ba. Amma fa ku yi haƙuri fa. Kada ku ce na ɗan shiga rayuwarku. Har da ni kaina. Allah shirye mu gaba ɗaya.